Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Salama. Baba ina wuni. An wuni lafiya Salama. Baba na ji daɗin ganinka. Allah Salamata. Daman an ba mu aiki ne a makaranta. A wa Salama wannan abu ne mai sauki Salama ai. To menene Salama buɗe littafin mu gani Salama. Salama ai albarka. Ina jin daɗin karatun da yake. Allah miki albarka Salama. Wai Arnabun. Arnabun kuma Salama. Wannan ai abu ne mai sauki Salama. Ai Arnabun gida kenan. Duk inda kika ji an ce Arnabun ko a hanya take gida kenan. Kin ji ko? Arnabun fa malamin mu ya ce mana Arnabun zomo kenan. Zomo kuma? Ba Salama. Wannan malami ne dan zamani haka. Digiri na 7 a Arabiya Salama. Digiri 7 na Arabiya. Wannan karatu na zamani da ake. Hisa ba na san kina zuwa wannan makaranta Salama. Ai in kika ji an ce Arnabun to gida kenan. Arnabun gida. Karatun zamanin nan da namu na can da bambanci. Da bambanci Salama. Gaskiya malamin nan to shikenan dai Salama. Amma dai gaskiya dai to shikenan dai. Baba sai tambaya ta gaba. Salama faɗo ta. Ko sun kai 1000. Ina nan ina jiran Salama a faɗo su duka. Ina da amsar Salama. Ya ce mana wai menene kalamu. Kalamin Salama. Wani abu ne mai sauki kin ganta nan kura ce. Ai da an ce kalamin to kura ruwa kenan. Ai baban mu ya ce malamin mu ya ce mun ai wannan kalamin alƙalami. Kai gaskiya ba haka bane ba. Ai da kika ji an ce kalamin to kura kenan ba ta ga. Ai sai kika ga an mata wannan hannu haka. Da ba ta ga tayoyi haka ai hisa aka kira ta da kalamin. Ai sai na faɗa miki karatun da nayi a zamani a tanda digiri 7 ne. Digiri na 7 a Arabic. Hisa malaman nan naku na wannan zamanin ba su da karatu mai yawa. Baba to sai tambaya ta karshe. Salama ni da kai 1000 ina jiran ki Salama. Ai kawai ki tafi. Malamin ya ce jarasun menene? Jarasun? Salama kira. Ai jarasun turmi kenan. Ai turmi da kika ga ana daka baki daina fitar da wata karaba tunkwal. Isa aka ce mai jarasun. Turmi kenan ai. Malamin mu ai ya ce mana jarasun kararrawa. Salama kenan. Ki bar batun malaman nan naku na zamani. Ina gaya miki ko da yaushe. Ni da na gaya miki ga yanayin da na karatu. Ni fa nayi karatun nan fa da yawa. Ina gaya miki. Malaman nan naku in kin dawo ki ringa zuwa ina miki wannan bayani sosai. Sannan Salama. Baba to kaniyar ki Salama kaga yarinya Jaira ta ciki ba waje kariya la ilaha illallah kariya yaran zamani tun kafin na haifi wata ne digiri wa a Arabiya kaji yarinya ni na koya wata karatu ba amma kaji yarinya tana mai iskanci kaniyar ki nake bara uwanki ta dawo wallahi sai na gane ki